Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani sunana Alhassan Abubakar Sadiq ne nake gabatar muku da shirin Bakon Habib. Shirin Bakon Habib shiri ne wani musamman wanda yake gayyato shahararrun mutane da kuma masu faɗa a ji su mu tattauna akan rayuwarsu sannan kuma ba su Habib Yoghurt su sha sannan mu ji ta bakin su akan madarar Habib Yoghurt. A yau shirin namu ya gayyato mana shahararriya sun ɗaya daga cikin wacce take taka rawa a fina-finanmu na Hausa wato Zara Muhammad wadda kuka fi sani da Diamond Zara. Hajiya Zara barka da zuwa. Barka dai. Wallahi kam gani a cikin tsundum. To, ƙa'idar wannan shiri kafin mu fara tambayoyinmu mukan ba baƙonmu dama ya sha Habib Yoghurt saboda ya samu nutsuwa ya amsa mana dukkan tambayoyinmu. Malam Hassan kenan. Bana tunanin ko kai kafi ni sanin ƙa'idodin wannan shirin naku. Domin na daɗe ina bibiyarsa. Kina nufin ki ce kin san shirinmu na Bakon Habib? Kwarai kuwa, ka faɗa da ihu kowa ya ci. Ai masana iya magana sun ce idan ka yi abota da mai sai da turare ko ba komai ka yi ƙanshi. Linkin ɗin sunanku da kuka yi da Habib Yoghurt shi yasa shirinku ya shahara. A'a, ki ce kin san Habib Yoghurt. How did you say that, Hassan? I don't know Habib Yoghurt? One of the leading yogurt producing company in Nigeria with the highest standard of quality and excellent consumer satisfaction. Ni ban ma san ta yaya zan misalta Habib Yoghurt ba. For me, he's the best. Gaskiya kam ki san Habib Yoghurt. So, ina yogurt ɗina. Karo. Again. Thank you. Kaga yanzu wannan duka nawa ne. To yanzu wannan yogurt din ga idan na yadda naki ne amma kuma zan miki tambayoyi in kika ansa za ki tafi da su. Okay, go ahead. Zan ansa maka dukkanin tambayoyin da za ka yi. To tambaya ta farko wace ce Zara Muhammad? Ma'ana takaitaccen tarihin Diamond Zara. To a takaice dai Zara Muhammad jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma 'yar ƙasar Nijar. Ta shigo masana'antar Kannywood shekara ta 2018. Me ya jawo ra'ayinki kika fara fina-finan Hausa? Ƙaunar abin nake. Da wa kika fara haɗuwa a lokacin da kika shiga fim ɗin Hausa? Babana, darakta na Ali Gumzak. Yayi kyau. To, tambaya na gaba, wasu kalan mutane kika fi tsana? Ba ta tsana. Sai dai ta janye jikinta daga wanda ta ga ba sa'anta bane ko kuma ba mutumin da ya dace ta yi mu'amala da shi bane. Zara Diamond, waye jarumin da yake burge ki? Annan na bar wa zuciyata. Wata jaruma kika fi so masana'antar Kannywood? Indomie. Zainab Indomie yayi. Okay, Diamond Zara a cikin social media din ina so ki zaɓi guda biyu. Facebook, Instagram, WhatsApp da Twitter. TikTok, Instagram. Yarka nawa Zara Diamond take ji? Hausa da Buzanci. Akwai wani. Wa'anda kenan? Na san da ni da masoyinki mun san kina jin France, kina jin Turanci, kina jin Hindi wato Indiyanci. Hindi. To, Turanci dai akan taba amma ina Faransanci. Nahi. Ok, Diamond Zara, wani kalubale kika fuskanta lokacin da kika shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa? Ka san idan aka ce sana'a, kowace sana'a tana da nata kalubalen. To wannan dole ne. Ok, Hajiya Zara, wani tambaya masoyanki suka fi yi miki? Yaushe za mu ganki? Kuma abu ne mai yiwuwa a ce ka biya wa kowa bukatansa. Ok, wace ansa kike ba su? Insha Allah, daren da Allah ya so. Me fatan ki ga mutane masoyanki? Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi sannan kuma ina godiya da soyayyar da suke nuna mu. Allah ya sa zan iya biya musu ɗaiɗaikun daga cikin bukatunsu don na san ba zan iya biyan da kanne ba. Ok, me wani fata zaki ma shirin bakon
Wani fata zaki ma shirin mu na bakon Habib? To masoya na maza da mata, ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan kuma ina ba wa kowanne daga cikin ku shawaran ya nemi Habib Yoghurt a kowane gari da yake ciki. Na san ba za a rasa inda ake sai da Habib Yoghurt ba, domin ingancinsa, ƙara lafiya da kuma gyara fata. To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen firanmu da... A'a, ya za ka kawo ƙarshen shirin ni ban gama shan Habib Yoghurt ɗina ba. Ai akwai wani a nan firij mai sanyi wanda zan baki ki biya da shi gida. Sake faɗa? Akwai waɗansu a firij wanda zan baki. Akwai wasu a firij. Ok, akwai wasu a firij. Shi yasa ka bani mai zafi ba ka kama mara sanyi. Na baki wannan ne saboda ki testing ɗin shi ki ji yayi. To yayi daɗi, amma dai kan wannan ko na tafi da su yau zan shanye su. To in kina so za akwai Habib Yoghurt a ko ina za ki iya siya. Siya an zo gurin ya yanayin Farashin sa mai rahusa ne, garki da garki gan shi yana daɗi ki cikin tunanin yana tsada sosai. A ko ina za ki samu kun farashin su yana da rahusa. to ga iyaye mata a daina siya wa yara bobo, kawai a siya musu bobo daga Habib Yoghurt. Zan tafi da wannan. Ok, to masu kallo ana muka kawo ƙarshen firanmu da Diamond Zara, wato Zara Muhammad. Ku tara da mu a cikin shiri na gaba domin kasancewa da bakonmu na gaba. Kada ku manta, ku following din mu a Instagram, Facebook da Twitter. Sannan kuma za ku iya ziyartar shafinmu wato www.aemctv.com.ng. Ni na har kullum Alhassan Abubakar Sadiq nake cewa babu nake muku fatan alkhairi. Da idan ka dafa mini sa'a ba zan ki samu